Barkanku da zuwa Arewa Smart TV. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sahihan labaranmu da zarar mun dora. Mun gode. Wasu daga cikin ɗaliban Sheikh Dahiru Usman Bauchi sun mayar da raddi akan maganganun da Sheikh Kabiru Gombe ya yi, wanda suke ganin ba daidai ba ne ba a fahimtar su. Malam Kabiru Gombe ya yi wa'azi wanda bidiyonsa gashi yanzu haka zan samu kalle shi, zan kawo muku bidiyon kowanne daga cikinsu. Duk yadda aka kunso ƙarya ko da ayar Qur'ani aka ce za a kare ƙarya, Allah sai ya baku basira da za ku gane ƙarya ne. Ya za ka gane wannan? An samu wani malamin bidiya da ya fito wai yan izala jahilai ne, ai dariƙa Qur'ani aka ganta. Allah ya ce wa Allah wistaqamu ala dariqati, Allah wistaqamu ala dariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Wai da mutane gaba ɗaya za su taru akan dariƙa da Allah ya shayar da su ruwa da yawa. To wai ina aka ce wa Allah wistaqamu ala izalati? Muka ce oh mun ga dariƙati a Qur'ani, dariƙa ko ake rubi? Suka ce muka ce ba matsala, ga aya innal ladzina kafaru wa zalamu lam yakun lahu, innal ladzina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa. To kai su illa tariqa jahannama khalidina fiha abada. kai Allah ramma ba su ji ba sosai illa tariqa jahannama khalidina fiha abada. wa kana dhalika ala Allah yasira. Bai ya batar da ahlus sunna, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Kai ku saurara ku ji daraja da zaka samu in ka zama mai takawa ta shidda, ba ma wai wani ya batar da kai ba. Mai gidan yan banzan gaba ɗaya shedan ba shi ne shugaban halakaku ba, to shedan ma kafi karfinsa bai iya halakar da kai, in ji Allah. Allah ma karatun yana cikin suratul arafi, innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum. Allah ya kyauta. Bayan haka su ma ɗaliban Sheikh Dahiru Usman Bauchi ga bidiyon su yanzu zan saka muku. Cewa wai 'yan ɗariƙa suna son su yaudare mutane, sun ja wata ayar Qur'ani wa Allah wistaqamu ala dariqati la asqaynahum ma'an gadaqan. Yace to mun bar musu wannan aya. Yace ni ko da na kalla nace mun gode. Yace mun bar musu wannan aya, nace mun gode. Sai ce alaramma jaye musu su gane cewa dariƙa inda za ta kai su. sai ce innal ladzina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la yace kai su dariƙa, sai ce yana illa dariƙa jahannam. Gaskiya an ya bani mamakin da abin da ya bani. Saurara, mamaki abin da ya bani, ni dai na san duk malami hobanci, duk malami har kala ne. Allah ya kyauta. Biyo bayan wannan ma sun ƙara yin wani shari'a kan wata magana tashi ta daban. Ya ce Allah na sama, kuma ko ɗan kokowa ya san Allah na sama. Saboda ɗan kokowa da ya ɗaga ƙato ya ce sai da na gwado ma Allah. Ku ba da hamsa mana. Ya ce kuma wai wannan hujja ce ita ke da ɗaya. Ya ce hujja ta kuma ar-rahmanu alal arshi istawa. Allah yana sama al'arshi can yayi zama rai. Ya ce kuma yana cewa tanzilin minar rahmanir rahimi. Qur'ani ya sauko daga rahmanir rahimi, kenan da sama yake. Ya zana ayoyi ya ce in an isa a kawo mai aya 10 wadda ta gwada Allah na ko ina. Na ce rike tamzaha aya 20 zan faɗa maka. Na ce malam ba zan ci ƙarya kake ba, amma ne kuma makaranta. Zan faɗi 10 ba ya faɗi 20 yanzu. Zan faɗi 10, kowa ya rika hannunsa zan faɗa.